cikin ƙarshen wannan wata ranar idi, wayewar garin ranar idi, to akwai wata zakka da ake kiranta fidda kai, wato zakatul fitri. Ana fitar da ita ne, wato mutum yana fitarwa ga kansa, yana wato sa'i ɗaya shine muddun nabi guda 4, sannan kuma yana fitarwa duk wanda ciyarwarsa take kansa, matansa ne da 'ya'yansa ne, da kuma in yana da raƙi wato bayi suna cikin waɗanda ake fitarwa, ko mahaifa waɗanda suke gajiyayyu ba su da abin da za su fitar, duk ana fitar musu a wannan lokaci saboda naukar ta lazimce ka, wanda duk naukarsa ta lazimce ka, to lalle ka fitar masa da wato sa'i ɗaya na yawancin abincin da ake amfani da shi a wannan al'umma. Wato annabi yana cewa in an fitar da ita daga alfijir kafin a je masallaci a yi sallah, to wannan sadaka ce, zakka ce ta idi. Idan mutum ya bari har sai da aka dawo, to wannan wata sadaka ce kawai daga sadakoki, ba ta amsa sunanta na waccan. Ma'ana ba a ce kai ana bin ka bashin ta ba, amma ba ta kai darajar a fitar da ita ba kafin a je idi. To daga Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.